ya fi wuce ma shekara 100 da wani lokacin kakannin kakannin tun ana tsauni ake fama wannan al'ada. Wannan shi kaman shi ne na kusan na biyu wanda yake muna da ainihin maragayi kaman shi uban wannan sarkin rawa wanda yake shi ya tsaya da kakannin kakanninmu suna yi da sarakunanmu tun zamanin Ahmadu Bahago da cikinsa da gafara wanda yake shi wannan gargajiyar namu da kake gani ko kamar mu mun taso ne muka tarar da su ana yi sannan ake ba mu dan tarihi cewa ga yadda abin yake su kuwa wayannan gargajiya ne na gwara wanda yake su gargajiyar nan ba sa hita ko ina sai da umurnin masu ƙasa su ne suke da kayan su kuma sunan wannan gargajiya shi ne da a gwarance shi ne gwagi shi gwagi biyu aka ake kira su sannan mu kuma da kalmar hausa sai a shi ne sarkin rawa to shi wannan sarkin rawa na ga kaba suke sawa dama akan dutsen nan tun ana kan dutse akan samu kaba ne ko ko a'a daga baya ne aka shigo da kaba din eh to kaba din nan da kake gani suna amfani da shi tun ana kan tsauni har aka shigo kan tsauni suke amfani da lokacin mu ba a yi ba kakannin kakannin to kamar yadda gashi na ga wata ana mata bini kan a yi masa kamar wani dan abu daban dan fasali wannan daga baya aka shigo da shi ko dama can haka kakannin ku suka yi dama can kakannin suna da su wayannan kuma na yanzu su ba ma barin su a waje suna da dakunan su wanda yake da zaran kamar karfe 6 ta yi sai a sako su a hidda su waje haka fito da su waje to duk yaro fa karami fa haka in ya gani zana zai yi masa saboda al'ada ne ba a so a ga kowa kuma ba ka karo da su to iya lokaci ne da Allah ya kawo mu ana so a fito da al'adun gargajiyan to shine ake bari har ana samun su haka ana daukan su haka